Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoyana, sunana Adamu Zango. Kamar yadda kuka sani, albishirinku kyauta daga Momo ta kawo muku wani garabasa mai sauki. Ga wanda yake da ra'ayi, abin da za ka yi kawai shine za ka sauke manhajar Momo wallet daga wayarka, sai ka tura wanda ka ga dama kyauta naira 100, 200 ne diyar da kai ra'ayi, ko kuma ka sai kati ko ka sai data, kai har kuɗin wuta ma za ka iya biya. Idan kai haka sai kai screenshot ɗin wannan transaction ɗin da kai sai ka tura mana, sannan kai posting ɗinsa akan Instagram account ɗinka, ka saka hashtag Momo Christmas giveaway, Momo Christmas giveaway. Mu kuma kowane sati za mu zaɓi mutum 50 za mu ba su kyautar naira 10,000 a cikin wallet ɗinsu na manhajar Momo. Idan kuma baka san yadda za ka yi ka buɗe wannan wallet ɗin ba, saurare ni ka ji. Abin da za ka danna kawai shine *671#. Idan ka danna za su turo maka da cewa ka saka lamba guda 4, ma'ana pin kenan. Kana sakawa shi kenan ka buɗe manhajar Momo wallet. Amma fa sai kana layin MTN ne kadai wannan abin zai maka amfani. Na gode.